So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu danna shift exclamation mark ta ba mu boilerplate na HTML. So in ta ba mu boilerplate na HTML, za mu yi converting nashi mu gyara title, ma'ana suna da muke buƙata mu bai da shi zuwa part 1, because currently haka yanzu muna aiki akan part 1 ne, kamar introduction kenan. So mu samar da wannan ne da yaren Hausa domin kowa ya amfana gare mu gabaki ɗaya. So kada ka manta ka danna subscribe a wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ka yi share, sannan ka taƙarƙare ka danna mana alamar like domin mu ji daɗin bidiyon da muka yi. So mun buɗe preview, za ka iya searching ɗin extension mai suna live preview. Live preview ma'ana za ka ga preview naka beside kusa da wannan naka kenan, kusa da HTML naka da kake rubuta kenan. To in ka yi duba da boilerplate namu da akwai syntax da yawa, da akwai doc type HTML. Muna faɗa cewa computer mu cewa wannan document ɗin kalar shi HTML ne. So ma'ana saboda akwai yanayin programming language da dama, so dole sai ka faɗa computer wanda kala kake buƙata. So muka ce doc type HTML, sannan kuma ka sa again HTML lang equal to in EN. It means like language equal to English. It means like telling the computer this, za mu yi aiki da yaren Turanci ne a cikin wannan project ɗin namu kenan. So sai kuma muka buɗe header, muka buɗe like head, muka kuma closing ɗin head. Da akwai bambanci tsakanin head da header. A nan gaba zan nuna muku bambancin. Wannan shine head open tag, wannan shine head closing tag, wanda duk abin da yake kasance invisible, ma'ana abin da ba a gani a ciki muke saka shi, kama daga style, some link, wasu link ɗin a nan muke saka su, wasu kuma CSS ɗin a nan muke saka. Kafin project namu ya girma, za mu raba file namu daban-daban, HTML daban, CSS daban, domin mafi daɗin fahimtar ina aka dosa. To wannan shine body tag, gashi nan. Za ga body tag da closing tag. A cikin tsakiyar body tag ɗin da abin da kake so ya fito a cikin website naka, a ciki za ka rubuta shi. Ina nufin shine duk abin da kake so, kama daga text da kake so ya fito, to duka a ciki za ka rubuta shi. Kama daga structure na wani HTML naka, irin division da sauransu, duka a ciki za ka rubuta su. To bari mu saka P, ta nufin paragraph. P ta nufin paragraph. Za ga tana da closing tag, tana da opening tag, tana da closing tag P ɗin. So P ɗin tana ɗaukar gaba ɗaya layi guda, ma'ana entire block take ɗauka. Block shine ba za ta jeru kusa da wani ba, kamar za ta ɗauki paragraph ne. Ko kana rubutu aka ce paragraph, kamar za ka yi sakin layi ne domin ka sake kamar sabon layi kenan. Ma'ana ba ka ɗora daga inda ka tsaya ba, domin paragraph shi haka yake. To shine ma'anar P. Mun sa welcome akan wannan tsarin P. So ga wata P ɗin ta ma ƙasa. Za ga ba su jeru da 'yan uwansu ba P ɗin. Duk wacce idan ya rubuta P, za ga ta dawo ƙasa, ta haɗu madadin ta jeru kusa da 'yar uwarta. To amma haka shine zai fi kasancewa. Ga na yi refresh, ka ga barka, it means barka. P another, mun shigar da wata P ɗin kenan. So za mu ƙara shigar da wata P ɗin again. Ka ga dai duk P ne, amma kuma kowanne ta ɗauki nata sahun daban. Shi ke nuna cewa wannan P tana ɗaukan gaba ɗaya block kenan, ko na ce ana kiranta da paragraph, ko ka ce sakin layi da Hausa kenan. So kada ka manta za ka samu wannan bidiyo namu na Turanci a IT X, wacce ta ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyon namu gabaki ɗaya kenan. So gashi na ce welcome to coding world, ma'ana maraba da zuwa duniyar programming, ko na ce duniyar coding kenan. So da akwai abubuwa da za mu yi covering da dama a ciki, amma in ka duba da za ka ga kowanne ya ɗauki zaman kanshi yake, ma'ana ba wanda ya jeru kusa da wani. So amma za ka ga nan gaba kaɗan, da zarar mun sauya salon rubutu, za ka ga suna jeruwa kusa da 'yan uwansu, ma'ana a gabansu kenan. Button, madanni. Button ana aiki da shi a gurare da dama, ma'ana different gurare. Kaga na sa sannu, zaka iya sa click me, ma'ana ka danna komai dai kaga dama. Login, sign up, like register, da za ka iya sakawa irin wannan kenan. Log out. To madanni shi dama abin da ake kira kamar madanni, danna shi ake kenan. Danna shi ake, ma'ana ka danna
zai kai ka zuwa wani guri kenan ko tura bayanan ka wani guri. So bari mu ɗauki input kuma. Wannan shine text area. Text area ya kasance guri ne da zaka yi rubutu amma mai yawa. Amma in ka duba za ka ga ya dawo kusa da madannin nan ya tsaya. Dalili shine ba gaba ɗaya layi yake ɗauka ba kamar yadda paragraph yake ɗaukan layi. Shi wannan baya ɗaukan gabaki ɗaya layin. Ma'ana ba block line element bane ba. Wannan kenan. Ma'ana baya blocking ɗin gaba ɗaya layin. Baya blocking. Amma text area gurin rubutu ne. So tunda muna haka bari mu sa BR tana nufin break kenan. Za mu yi breaking nashi mu dawo da shi ƙasa. Yauwa kun ga yanzu mun dawo da shi ƙasa kenan. Domin hakan zai fi daɗin rubutu kuma da daɗin gani ma saboda masu bibiyan mu. So mun yi breaking nashi zuwa ƙasa. Ka kula da kyau za ka ga syntax ɗin break ɗin yadda yake, kada ka je ka rubuta ba daidai ba. Duk da dai cewa in kana aiki da VS Code za ta dinga taimaka ma gurin gyara ma syntax ɗin. Idan ka yi format ka danna Ctrl K Ctrl D a computer wanda yake aiki da Windows, wanda yake aiki da Mac zai iya danna Command K Command D domin ya yi format na document nashi ya zama da cewa ya tsara yadda yake buƙata. Sai name na mention nashi as a barka, sannan placeholder. Placeholder shine rubutun da yake bayyana a ciki da zarar ka fara rubutu zai ɓace, yana faɗa maka me za ka rubuta a cikin gurin. Misali yanzu na tashi na ce write, kun ga rubutun yana fitowa a ciki, write your text. Ina so ka rubuta text a ciki amma ban maka specify ba, kaga kenan text area yana ɗaukan dogon rubutu. Ma'ana ta yiwu saƙo za ka tura mun, to text area zai ɗauki duka wannan saƙon. Text area zai ɗauka shi gabaki ɗaya. Wani saƙo za ka rubuta mai yawa ko da sauransu dai. To, again dai za mu sake breaking na wannan ɗin, ma'ana za mu karya line domin mu yi sake rubuta wani abu, domin za mu tafi akan wasu tsari na input namu. Tunda input kala daban-daban ne. Gashi za mu rubuta input. Kaga shi ma input da ke ba block line element bane ba. Kaga dole sai mun yi break sannan zai dawo ƙasa. Kaga mun yi break na shi da ƙasa. Saboda gabaki ɗaya yake ɗaukan layin. Gabaki ɗaya layin yake ɗauka. To idan muka yi break na shi zai dawo ƙasa kenan. So za mu je izuwa text, type text, ma'ana wanda kalar rubutu muke so a cikin input ɗin nan text. Text muke so. Text zai iya kasancewa number, character, komai ma. Placeholder za mu sa like write your name. Ma'ana ka rubuta sunanka kenan. Idan muka ce maka placeholder yana faɗa maka me za ka rubuta a ciki, da zarar ka fara rubutu za ka ga ya ɓace. Kaga misali write your name, sunana 3D, bari mu rubuta 3D a ciki domin ka ga yanayin zai kasance kenan. Wurin wancan ma kaga da muna yin rubutu kaga abin ya yi disappear, placeholder ya yi disappear, 3D IT exploit X. So wannan shine kaɗan daga cikin input, amma da akwai saura da za mu sake mention nasu kamar abin da ya shafi input number, input like radio, input checkbox, input many things. So da muka tashi za mu ce input type text, input type checkbox, input type whatever comes. So za mu ci gaba, za mu sake breaking biyar, ma'ana muna so mu karya layin izuwa ƙasa kenan don mu shigar da sabon input namu kenan. To mun danna biyar za mu sa input text. So input type za mu mai da shi zuwa number kenan, ma'ana input ɗin wannan muna so ya kasance number ba text ba. Number muke so ya kasance. Ma'ana gurin kawai number aka sa dai ka rubuta, ba ka rubuta wani character ko wani abu daban ko irin alphabet da sauransu. Kawai number kaɗai aka sa halima ka rubuta a cikin gurin kenan. So you can write your number here. Za ka rubuta number ka kenan, ma'ana aga na rubuta ni 1 to kawai dai numbers.
kawai da zaka iya rubuta number duka adadin da ka so da ba a maka specify number guda nawa ake buƙata ba, amma dai an ce kawai ka rubuta number. Placeholder like za mu ce phone number, ma'ana kenan ana ce ma ka rubuta number a cikin gurin naka kenan. So wannan an yi design nashi ne specific akan phone number kenan input, ko kuma like some kamar digit ake so ka saka, wasu numbers ake so amma specify ba zai ɗauki text ba. In za ka rubuta text so ba adadi bai taɓa karɓar text ba, kawai numbers kaɗai yake ɗauka. So shi yasa ake kiran shi da input, type nashi aka ce numbers, zai kasance number kenan. So bari mu sake breaking nashi domin mu sake adding ɗan wani break kenan. Na gaya muku cewa wannan muna sa kalmar break ne saboda ba mu fara CSS ba. Idan mun shiga CSS za ku ga za mu dinga mai da su ba buƙatar break ɗin ma za mu yi aiki da su. Wasu tag ɗin ba necessary ba ne ba, kawai saboda dai kana koyo ne ya kamata a saka maka su a ciki, amma saboda in ka iya wasu ba buƙatar wasu. Za ku ga ina adding ɗin break biyar a gaban kowanne guda biyu, ma'ana break. Ina so ya kasance space ɗin zai bada space, kun ga ita space ɗin ya kasance kenan. To haka ne, wannan shine like kamar ina ɗan kawo sauƙi ne domin wanda nake ya fahimci inda na dosa kenan. To da akwai ƙarin wani input ɗin da za mu yi yanzu. Next input namu za mu yi using radio. Input type radio. Menene radio? In ka duba za ka ga da akwai gurin da ake ba mutum kamar option ɗin gender, ma'ana between male and female mutum zai iya zaɓar gender nashi. So za ka ga kamar like radio ne, I mean like kamar check ne, kamar radio kana clicking akan shi zai specify male ka zaɓa ko female kenan. So za ka ga na sa radio, za ka ga zai kasance shi kamar like zaɓi ne, cycle ne. Bari ku ga zan yi test nashi ko gani. Na yi clicking aka, kun ga na yi clicking aka ya zama da cewa kamar cycle ne, shine radio kenan. So saboda option ɗin kenan aka ba da zaɓin su. Za ga form an ce ka zaɓi gender ka male or female, so sai ka zaɓi wanne kake so. Sannan kuma sai a je another input namu kenan. So a cikin input akwai input kala daban-daban wanda ma ba mu saka a cikin wannan ba, a cikin wannan tutorial ɗin ba. A next like muka fara yin project dole zama na buƙatar wasu tag ɗin sababbi da za ku ga muna kawo su wanda ba mu saka muku su a farko ba, a farkon introduction ba. So saboda za mu yi mini project, za mu fara da kan irin small project, za mu je zuwa big project like complete website, complete portfolio by using HTML and CSS like Viper GTX game like kamar irin wannan. So da mun yi shirin cewa za mu tafi da ku ne saboda tutorial ɗin zai kasance tare da ku muke yin komai kenan. So shi yasa na ce tsarin ya kamata mu yi wasu abubuwan da dama kenan. So bari mu sake break ɗin wannan. Ni biyar na ce idan kai baƙo ne a wannan YouTube channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙarawa wacce za ka samu sabon bidiyo namu. Ko za ka yi bibiyon mu a channel tamu ta IT X, wato domin samun English version na wannan tutorial ɗin namu da muke. Kaga wannan ya kasance input type check box, ma'ana cewa box ne ake so kai checking nashi. Za ka gurin wasu website ɗin kamar irin like terms and condition, before kai sign za a ce maka ka zaɓa terms and condition, ma'ana kenan ka yi ticking ɗin guda, ka yi agree da terms and condition nasu. So in ka zaɓi checkbox, so shine amfanin checkbox. Bari mu sa wannan, za ka na yi shift exclamation mark, za ka na sa wannan like space haka na rubuta input. Wannan muna kiran shi da comment a cikin HTML, ma'ana code ɗin da baka so za ka iya commenting nashi madadin ka goge, so da gaban maybe za ka buƙace shi, za ka yi aiki da shi ko na to sai ka yi commenting nashi. Ma'ana kenan zai nuna maka cewa ga code ɗin, amma gaban kana so kawai za ka zo ka cire comment naka ka ɗauki code ɗin ka yi aiki da shi. Amma in za mu yi big project za mu kawo muku wani tsari kamar inda za mu yi aiki da Git domin ta dinga mana tracking changes namu gabaki ɗaya, saboda ko da mun goge code ba sai mun tsaya commenting ba, za mu iya gogewa kuma za mu iya dawo da kayan mu. Amma dukan muka shiga project ɗin daban-daban za mu yi muku bayani akai ɗaya bayan ɗaya kenan. So da akwai another input zai kasance submit. Input ne amma za ka ga an sa mai submit, ma'ana kenan ana yi maka magana kamar za ka yi submitting na wannan form ɗin, instead of button za mu ce maka input submit, ma'ana kai submitting na wannan form ɗin naka da kai. Bari mu yi adding ɗin biyar domin mu yi breaking nashi.
So wannan shi yake nuna wa form ɗin cewa duka bayanan da aka yi zai tura su wani guri, wani specific guri zai tura su kenan, saboda shi ne tsarin submit ko wanne za ga, ko kuma ka sa login ko wani abu dai haka. So bari na ɗan gyara code ina kenan, ma'ana na ɗan yi muku shi dalla-dalla kenan. Kada ku manta wannan kawai just part 1 ne, wannan introduction ne. Da akwai sauran bidiyon mu da zamu dinga saki, zamu dinga sakin step by step yadda za ka dinga. In har ka bi ni zan baka tabbaci 100% za ka iya. So da zan fara ne da kan masu sauƙi irin wannan kafin mu zo wanda yake da matuƙar complicated, ma'ana mai wahala, wanda sai ka kalla da kyau ka sake kalla da kyau. Saboda haka da akwai group namu, za ka iya zuwa kai join da group namu na Telegram domin tambaya akan abubuwan da suka kulle ma kai. Sannan kuma zan ƙirƙiri bidiyo na troubleshooting, ma'ana idan wani abu naka baya yi ga da za ka solve case ɗin naka, ma'ana za ka yi solving ɗin issue naka kenan. Kada ka manta kana tare da 3D daga 3D Coders. Idan kai baƙo ne ka daure ka danna alamar subscribe.